Hassan Bunsen ne. MB dan aboki ne. Fatima autar mata. Sanki ne ya zamo jari, Salama kikin gama mini komai. Fatima yan mata, ke kika lashe kurwata. A koda yaushe ina fata, dan ki zamto matata. Kin daban a cikin mata, Fatima yan mata. Ke da daban autar mata, Fatima yan mata. A gare ki zan kai manufata, Fatima yan mata. Ni balle ki gaba yan mata, Fatima yan mata. San mai sun zo ga matata, Fatima yan mata. Ke kika lashe kurwata, kika fige kurwata, kika danɗe kurwata. Fatima yan mata. Ta wata yi daban, ta taƙi ta sami nikewa ba. Komai ta bida, bana kina yi mata daidai ba. Tun da dai ta faɗa, haranta ba ta kamar ni ba. To idan gata, ba za na shiga uku daidai ba. Salmani na gane masoyi shine abin mamaki. Dan hakan su ba, ya kallon wani mai birki. Dan aboki ya damu na bashi irin zancen ki. Zuciya kyauta ni salmakin sani na baki. Fatima autar mata. Sanki ne ya zamo jari, Salama kikin gama mini